lawal ne na taniya, mai waka ta taniya, shugaban kasa ta Nijar taniya. Da zuwanka komai duka ya sauƙaƙa, CNSP su san ba sa takura wa talakawa. Ku ne shugabanni na farko da kuka kawo gyara, shugabannin adalci kun rungumi mai gidan zana. Cani yana yawo a cikin talakawa domin ya gane matsalolin su ya kawo gyara. Tunanin Cani Allah ne ba wani dan adam can ba, gurin shi ya yi mulki kamar yadda Allah ya faɗi can ma. Allah ya kama ma CNSP duka masu guri na ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali. Nijar ina sa alkatako sai a tashi ai mini amshin waƙata ta musamman. Mu je mana. CNSP sun taho da gyara, ga ƙaura shi yake ta sara. Cani shugaban ƙasar Nijar mai talaka babana ya ɗaran matsara duka. Ga Cani na renan talakawa, shugaban mu da baya handa mako ɗaya. Cani shugaban mu mai ƙaunar talaka, alajin Allah kai girma ya ɗaran magirma malam. Tsawi sun zashi motsa mai matalakan ƙasar ga gamji ba kamar shi da sara sai ya bar limamin nan mai aminci. Shi ya fito ba da inci, gwarzon mana CNSP Allah ne ya kara Cani. Cani ya fi din na baya, talakawa mun yaba ma Cani. Shi ne mai kishi talaka na nan Nijar, kullum addu'a mun kai wa Cani. Kuke yan aiki ga mutanen ƙauye a rarraba musu taki da noma ya fice a Nijar. Sa'a dai Cani kaga jinin malam, malam mun malam, malam namu janar Cani. Allah dai ya biya mu, Nijar mu an biya mu. Allah dai ya biya mu, Allah dai ya biya mu. Da ya samu ka samu Cani. Cani ya zama ubanmu ya zama kakan ɗiyanmu. Allah dai ya kara Cani. Mai zagi daina zagi, zagi daina zagi, mai duka daina duka, duka daina duka. Idan mai zancen ubanmu sai kaga an zo gabanmu an ce Allah kara Cani. A Nijar muna ta murna lamuran da ya zo da su yau, inci ya raba ya ba wa kowa. Yan Nijar mun yaba wa Cani da bai da tsoro, ya fi wancan na baya. Da zuwanka mun kamanta kowa. Cani mai fara'an niya, haske ka haska ɗaki, zama zaƙin ki ba shi cuta. Hanyar CNSP magana ce ta ci da bayi, shugabanninmu ba kamar ku Nijar. Yan Nijar komai yau ya sabko, kwanciyar hankalinmu a jihohi na ƙasar mu har da makwabta sun san da CNSP sun zo da gyara. To mun ga da Minizena da shi da Sarki jar makwai can fadar Cani, Colonel Ibro, General Modi da Tumba, amana na Cani, General Sallau Barmu, General Asman Abu da Haruna, Colonel Karimu, Colonel Garba Hakimi Kadasi da Muhammad, Colonel Salisu Mamma, Colonel Sahabi Sani, Colonel Abarash Usman, Colonel Ahmed Sidiyan, General de Police As-Sahaba Ibn Kwel, Colonel Uban Dawaki, Colonel Mai Zama, Colonel Mai Daji da ke fadar Cani, Colonel Majar Abdulrahman Ahmadu. Ina gayyar Cani mamman lawal ne ya zo, a ce ba mazan fada mai waka ya zo. To Allah dai ya kara manyan CNSP. Cani na mu bar su kara shirin wasu zo ba, bar su da kansa ashe ilimin Allah ba nan ba. Gashi a yau waƙar ka da mun rera sai ka riko. Jama'a ne ka biya su, merci merci beaucoup. Baba Cani mu ya biya mu, ai kowa ya biya shi. Reki mamar mu da ya jira makwaita mu, mai 'ya'yan albarka gare ki marar ruwa, mai gonar fara'a. Allah dai ya baki aljanna reki. Ai na ga minister artizana di tourism, man gaida a gaisha adda mata na banki. Bana man
Hamidu ke ma mun gaishe ki. Maƙiyanka a dole za su barka. Cani ka sha gaban su sai NSP ba kamar ku. Cani Nijar ba kamar shi. Allah dai ya ƙara nisan kwana, shugabanmu na Nijar General Chani.